Assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da sake haɗuwa. A yau zan yi don kawo mana misalai ne a fi'ilul mudari'. Ma'ana fi'ilul mudari' shine aikin da kake kan yi. Dama aiki ya rabu kashi uku. Muna da fi'ilul madi wa mudari' wa amr. Fi'ilul madi aikin da ya riga ya wuce. Fi'ilul mudari' abin da ake kan yi. Wa fi'ilul amr aikin da ake umartanka da ka aikata wani nan gaba za ka aikata shi. To mu saurara mu ji. Za a ce kataba ya rubuta. Yaktubu yana ka rubuta, sai a ce uktub ka rubuta. Ko fil amr sai ce kataba yaktubu. Huwa kataba shi ya rubuta, yana ka rubuta yaktubu. Hiya katabat ita ta rubuta, tana ka rubuta fahimce hiya taktubu tana rubutawa. Sannan anta kai, anta katabta kai ka rubuta, sannan mu ce anta taktubu kai kana rubuta. Kun ga wannan suna da kama da juna da na me da hiya da anta a mudari'i suna kama. Huwa hiya katabat hiya taktubu anta katabta wa anta taktubu duka suna kama. Sai mu ce anti shine wanda yake ya sha bamban. Sai mu ce anti katabti anti taktubina. Ka lura da wannan anti taktubina, anti jalasti anti tajlisina, anti fahimti wa anti tafahamina. Wannan duk misali ne na kama. Sannan sai mu ce me ana katabtu ni na rubuta, ana aktubu ni ina rubutawa. Za mu ƙara kawo misalai kalan wannan a darasi na gaba. Za mu ta kawo domin wannan yana da muhimmanci a ce kafin.